gaskiya kai na kama sai da Muhammadu ba batun in yi maka tarjiya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama sai da Muhammadu ba batun in yi maka tarjiya. Rabbana sarki na ahadu kai na sanya dalla guda daya, kai kake mana Allah washidin Allahumma baka da kishiya. Godiya a gare ka ilahu kai ne kai yi mu gaba daya, ni dai na kama Muhammadu na san dai shine gaskiya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama sai da Muhammadu ba batun in yi maka tarjiya. Ya raza kuka ya mannani Allahu salati bai daya, nun ka shiga kara ahadu a gurin sama sauyin gaskiya. Abban sabatul balarabe shine hanyar mu guda daya, kowa ya bi ka Muhammadu ya dace aikuwa gaskiya. A ciki na salatin Allah sanyo ashabu mazanjiya, ahali na saya mannani da su Fatima binta Karimiya, ga Shehu Abdul Qadir ga Shehu mai Tijjaniya, kai Shehu waliyan Allah mun bi ku da tsarkin zuciya. Ya sayyidi yan bello gaishe ka da ke yi sayyidi, ka gaya mana annabi malam sannan ka yi mana gargadi, mun riƙe shi da kyau kuma gam zuciyar mu kan ta yi tangadi, mun bi ka nabiyullahi labbai ka rasulu abin biya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama sai da Muhammadu ba batun in yi maka tarjiya. Assalamu alaika jamilu ya ɗaha nabiyu Muhammada, hanyar ka muke bi annabi na san dai ba ta da gangada, na bi ta da karfin taku domin na tsallake barbada. Allahu ina roƙonka shiryar da mu bi gaskiya. Saki komai kai dai dan uwa ka rike hanyarka ta gaskiya, ita ce dai hanya kwaldaya ka sake ta ka fada rijiya, ka rike ta ka samu yanci ka tsallake washen wuya, na bi ta ni rayyanu za ta kai ni ga kai hulu an biya. Domin ka rasulallahi Allah iyo mana jannatu, domin mabiyanka su huta ya rabbi ka samu a jannatu, ya zanyi na ranka na huta abba a gurin su karimatu, wayyanu wayyo Allah Allahu ka bar mu da gaskiya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama sai da Muhammadu ba batun in yi maka tarjiya. Maƙiyin fa rasulallahi ka zama abin da ya tausayi, tausayin ka nake ji malan domin ku ganganci kai, wallahi sai ka kone a jahannama kurmi zagaye, to ka duba ka ne da kiyayya tun kan ka bar taba duniya. Ya ɗa rasulallahi a gare mu ka zama garkuwa, arzikin ka muke ci duniya a kiyama can ma aikuwa, ranar tsayuwa a kiyama kwanyan mu tana ta zubar ruwa, sai da haya loce mu Muhammadu kairul anbiya. Mahmudu ya ce wa ilahu al'ummati mai duniya, nai alkawarin ceton su in dai ku sun bari duniya, sai ilahu ya ce an baka ya habibi na mai gaskiya, sai da ya ce ci na samun tsallake kunan hawiya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama sai da Muhammadu ba batun in yi maka tarjiya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama sai da Muhammadu ba batun in yi maka tarjiya. Asalin girma da cikar isa ashe na gunka Muhammada, dan kwa kai kadai ne arziki in an barka an tafi barbada, ya bi buƙatar
madani baitukanka a kullum daɗa dan kai kaɗai ne arziki Mahamudu nurul kulliya. Yau nasiha zan mana yan uwa mu rike ahalin kairul wara waɗanda annabi sidi ya bar mana su ne nasara. Karka yarda ka je wa rabbana babu san ƴaƴayen Zahara Sayyidi Ali ga Alhassan da Husaini ƴaƴan Sidiya. Qur'ani shi aka bar mana sannan ƴaƴaye gun Ali annabi shi ne ya faɗa mana mu rike su komai izgili kar mu damu mu so su mu kankame su kaji faɗi na mu bajjali dan haka ni nan su na rike na kaucewa ni kashan wuya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama asirin Muhammadu babatin yi maka tarjiya. Kai fa nisan bayan annabi banda maula sai sayyidi Ali rabbana shi ne ya naɗa shi ta bakin imamul mursali dan kwa kaga arzikinsa ne har akan in kira ni tawassali alhamdu anan zan dakata Jafar me bege sharifiya. Mahamudu ya cece mu yan wana sai mu yi nazari mu rike fa abin da ya ce mi domin mu tsallake haddari a gare shi mu kare biyayya zuciyar mu ta dinga ba zikiri maganan ka rasulallahi ban so na tsallake ko daya. Sai ku duba fa annabi Adamu shine farkon mu a duniya ya tawassala gunsa rasulina mi fita mu kairul anbiya to wayya ma za ai a ce har ma kai yi masa dirjiya ga annabi Adam ya faɗa labbaika rasul abin biya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama asirin Muhammadu babatin yi maka tarjiya. Ya Fatima binta rasulu assalamu alaiki sayyada na shimfiɗa gwiwa ta a kansu gaishe ki nake yi sajida jagoranci yau zaki mun dan hanyar ki ba gargada za ta kai ni zuwa gun annabi Muhammadu kairul anbiya. Abuwa sai ku yi min yan uwa baitina ya zo gangara domin yanzu nan zan tsaya a yaban sa rasulu madogara gajiya kuma ba ta shiga jiki in dai an dokan tambura lamari na Muhammadu na rike kuma na san bana shan wuya. Sunana gashi ba zan faɗa rayya ne ke yin baitika ga tabar na ku da wasali mai bege kun mai ɗaukar yankun da ku yi mana addu'a aidiyar mu ta ƙara fa haɓaka a yabo na rasulallahi zuciyar mu ta zama yi juriya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama asirin Muhammadu babatin yi maka tarjiya. Tidin wadar ɗanka dai nan ne garin mu fa yan uwa nan gari na masoya annabi arzikin safa na da dubin yawa Allahu muna roƙonka addu'o'i mun yau da yawa a garin muka karo arziki domin sa kairul anbiya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama asirin Muhammadu babatin in yi maka tarjiya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama asirin Muhammadu babatin yi maka tarjiya. Annabi na kai ne gaskiya kai na kama asirin Muhammadu babatin in yi maka tarjiya.